We have 4,812 pilgrims for this year's Hajj from Katsina State. Well, in spite of the hitches that we experienced along the line, we thank God. We have officials sponsored by the state government. They are there on ground, so there is no problem as far as their welfare is concerned. We have acquired, gotten accommodation, and we have caterers that are feeding the pilgrims. We have the Tradidia buses taking them from Jeddah to Medina, Medina to Mecca, as well as Mecca to Mina and Arafat, back to Muzdalifa. We've all arranged all what is needed for successful Hajj. All what we require in terms of logistics, support, and what have you, have been provided by the government. So we have nothing other than to thank the indefatigable governor, Right Honorable Abinu Bello Masari, Dalla Tun Katsina, Matawalan Hausa, and his team of advisors and commissioners. Exercise, alhamdulillah, the airlift is coming to an end today with the 10th flight. And we thank God very much for showing us this day. It was planned very well, and it has been executed fairly okay. And we thank God for enabling us to execute our plans. What you are trying to ask me is how many have we lifted? So far, we have, with the grace of God, with this flight, we would have lifted about 4,600. Yes. So a lot of them are right now in Mecca. Some are in Medina. We are hoping to also go to Medina, and from there, of course, we will now proceed to Mecca. Yes. So, alhamdulillah, muna cike da farin ciki, kuma muna cike da godiya ga Allah, madaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana da kuma wannan lokaci na tawaga ta ƙarshe, kuma flight na goma kenan, ɗaukar jirgi na goma zuwa ƙasa mai tsarki. Kuma tun yadda aka fara shi tun daga lokacin bita na alazai zuwa yanzu, alhamdulillah, muna godiya ga Allah, abubuwa sun tafi lami lafiya, babu waɗansu manya-manyan matsaloli. Ƙananan matsaloli, alhamdulillah, mun yi mun ƙare. Muna godiya ga Allah kuma ya ci gaba da ba mu wannan dama, yadda muka samu galabar su a nan wurin a can ƙasa mai tsarki, ma ya zamana cewa da waɗansu matsaloli da za su taso, za mu samu gamawa da su in Allah ya yarda. Tsakani ga Allah, ma'aikatar alhazai ta jihar Katsina, babu abin da za mu ce mata sai dai Allah saka mata da alkhairi, Allah kuma ya ba da ikon a yi wannan aiki lafiya, mu gama shi lafiya.